Abdul Miyagi on the beat. Assalamu alaikum madogara, ummuna da Khadija majingina. Assalamu alaikum madogara, ummuna da Khadija majingina. Assalamu alaikum madogara, ummuna da Khadija majingina. Bismillah rabbu ubangiji mai gadon al'arshi. A wanda kasida zanayi nuri dukkan zuboshi. Dinga hubbula aina a zuciyar shugaba da yabe shi. Idan kuwa ya rina na Khadija dan arzikin ta ka bani muradina. Assalamu alaikum madogara, ummuna da Khadija majingina. Inna roki salati za ka yi gun nabiyun lashi. Sada masu aminci yan gida ma'ana ahali shi. Ka saka da mazaje sahabai ko ina sun bi shi. Duka shehunan mu asa da su gaisuwa ga imamu mu'azuna. Assalamu alaikum madogara, ummuna da Khadija majingina. Assalamu alaikum uwar gidan shugaba Shabusa. Majingina, Assalamu alaikum ta farko a matayensa. majingina, Assalamu alaikum ma'adanar sirka a gidansa. majingina. Umma ke ce sanyin zuciyar shugaba ya umma ina kwana. Assalamu alaikum madogara, ummuna da Khadija majingina. Rikisar mace ta zama yar kaɗan kasa dole ta duka. Majingina, Ba mata ba mazan ma dole ne kayukan su simika. majingina, Matsayin kyawun al-Mustapha shi ya sa na yi waka. majingina. Zunzurutun sanda yake miki ya rufe duka kayan masana. Assalamu alaikum madogara, ummuna da Khadija majingina. Assalamu alaikum madogara, ummuna da Khadija majingina. Alhamdulillah duka mafiya kurke lissafi. Watsuwar ita na Khadija ne ke kawar da matsafi. Rahamani da kansa yake yabo kan daga wani shafi. Zuciyar da ta kike a ko'ina ba imani cikin ta muradina. Assalamu alaikum madogara, ummuna da Khadija majingina. Mai ruwa kan murhu kun sani baya kwanan yunwa. Majingina, Ya Khadija kyauta halinki ne ke fa ba kyaruwa. majingina, Tun azal aka kaddara rarrabe kankana da kabaiwa. majingina. Tushiyar ahalin annabi dai sunan ta Khadija madogana. Assalamu alaikum madogara, ummuna da Khadija majingina. Ya uwar addini sai da rahamar al'umma. A azana a sawun mafiya dan kabar da ikama. In ki kira ni ki ce in shigo ciki kar ki bar ni na koma. Shugaba na duka ina bara ki cika ni da soya ummina. Assalamu alaikum madogara, ummuna da Khadija majingina. Yana na Khadija ki littifa a cikin littifinki. Majingina, Yana na Khadija ki tausaya a cikin tausayinki. majingina, Yana na Khadija ki agaza a cikin agajinki. majingina. Yana na Khadija ki ce da ni ya ka hafizi so biya magana. Assalamu alaikum madogara, ummuna da Khadija majingina. Ya uwar addini, Majingina, ubagiran imani, majingina, shugabar zamani, fasarar Qur'ani, majingina, harafin diwani, majingina, fitilar rahamani, kawwanar akawani, majingina, mama ainul aini. majingina. Hafizu muradi na safaya ke banki Khadija ina kwana. Ina kwana ya umma ina kwana umma. Ina kwana ya umma ina kwana umma. Ina kwana